TSK Production. Mai corona, ni zani gida in barka anan. A1 record. Rayuwa ba ta baziran bi kawo sauki. Corona ta yi mini illa abin kamar a mafarki. Rayuwa ba ta baziran bi kawo sauki. Corona ya yi maka illa abin kamar a mafarki. Ina tunanin baya gashi nan kin jamin na rasa ina zan buya. Dan adam kenan ajizi kar kai mini karya, wai ni na ja maka har ma faɗi kake ya mafarki. Rayuwa ba ta baziran bi kawo sauki. Corona ta yi mini illa abin kamar a mafarki. Ai jiki magari kaga gobe ni zan yi gida, tunda na warke za a sallaman in tafi gida. Kin taro aradi daga kina faɗin za ki gida, idan sun bar ki har ki fita sai na ƙone asibitin take. Na shiga uku wai kai kan wani irin mutumi ne, sai na sa an maka aski na kwalkwabo a Haba tsugunne. sai a yanzu na gane ni na sakin rena ne, na ce matsa daga nan kan na farga amma keki. Tsaya bebi na baki dan wani sako. Kin ga dai lamarin nan silarki ne fa na cago. Kar ki manta fa ina da magani bi bango. Wai da na dan rabo zan fice a ta sauki. Rayuwa ba tabbas rabu kawo sauki. Corona yayi maka illa abun kamar a mafarki. Surutu kar ki sani da face. Corona sai wata rana ai tunda na ganki na warke. Ni fa har yanzu ban yadda da kai ba, kar ka matso fa. Ka duba wani diresin da zai da dogon safa. Kai kama da taɓaɓɓe dukai ake kallo fa. Dukka kushen ki ba za na bar ki ba kokin ki. Ni fa har rawa zan yi tun da sauki na ji. Ka kama rawar ka a banza baka a raina kaji. Na haɗu da jarabta a so. Ka ce me? Na ji mai corona da hawan jinin ki zan mata take. Haba, ka ga alama ai, ba ka warke ba daman ka fito? Me yasa ba zan wuce maka ba? Rayuwa ba ta baziran bi kawo sauki.